Sannanin rayuwa yau mai shiga babu wanda zai fida sai ilahu sarki mahalici wanda yayyo raina. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace. Fari na sako sarki Allah shi ne kalikina, shi yayi dare har rana Allah Ubangijina, ka taimake ni da yiwuwa faɗakarwa ɗan uwana, sai mu roƙi sarki na rabba ɗan uwana mu dace. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace. Kai salati ga manzo nawa shi ne dalilina, alihi sahabban manzo na sa su baitukana. Rabbi samiyo dacewa domin sadana amina, samu gaishe miyo morewa in uwa kar mu kauce. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace. Duniya ta zamo alkoki ‘yan uwa sai mu duba, ba a tausayin talakawa wayyo sai hukuma. Shugaba mu muke zabowa amma sai azaba, lahira za mu yi komawa can ne za a bambance. Rayuwar duniya mai daɗi amma ‘yar kaɗan ce, yi ayyuka kyawawa lahira za mu dace.
take da zamani dan babu mai sa shi ko ya kosa idan ya so sai kana da mulki ya kwace mulkin a dangararsa idan ya so sai kana da daula ya kwace daular ta yau ta asa Allahu shi ne yake da mulki a ko'ina san babu kamar sa shi ɗan adam yana da buri a dukkanin rayuwarsa Allahu sarki kira ni'ima ya baiwa kowa a rayuwarsa mu duba ƴaƴanmu babu aiki sai shaye-shaye abin masifa wasu iyayen suna da sakaci waɗansu kadara ce ta yi kamfa wasu su koso da zuciyarsu ta kai su tabaro suna ta darfa Allahu sarki gaban tafarki na samu hasken na ba mu kusa shi ɗan adam yana da buri a dukkanin rayuwarsa Allahu sarki kira ni'ima ya baiwa kowa a rayuwarsa duba girman kai aikiya ne ga masu yi za su zama gazawa komai kuɗin ka kabar gada wanda babu shi sai ya yi wucewa mu daina bushe a zamaninmu a hankali za biyo ɗarawa ya'yan uwa sai mu ba da himma biyo ibada a lokacin sa shi ɗan adam yana da buri a dukkanin rayuwarsa Allahu sarki kira ni'ima ya baiwa kowa a rayuwarsa ina tunoni abokanai na duk ayyukan ma kamar na fasa muna a tare da su kuduba har yanzu babu sai kamar sa ina ta roƙo ga kalikinmu ka taimaka mini kar na kusa ka bani baiwar da za na huta da ɗan uwana su masu